Kada fa ku manta, sunana DJ Aliyu ɗan garin Matabare. Ku ci gaba da sauraron zafafan sauti daga naku DJ Aliyu. Ku ci gaba da kasancewa da DJ nan naku a koda yaushe, DJ Aliyu daga garin Matabare. Sakan min sautin DJ Aliyu mana dan jihar Sokoto. Mu je zuwa DJ Aliyu dan jihar Sokoto. Shi yakan yi da fatuci har ya sha ruwan sa ya kushi har ya jasi.